ne a gidanka ai an gane ka wuce ne ka wuce ne sakatare kanamfari namijin goro sai me lemun tsami za ka iya tafasa su gaba su tare in kana da zuma kaɗan sa in babu a ɗan sa suga kaɗan ka dinka sha Allah ya samu dace akwai waɗanda suke yawan magana ko tambaya akan abin da ya shafi warin baki warin ne baki halitta ne ba ƙazanta ba ne na sha wannan magana shi halitta ne ba ƙazanta ba ne kuma majoritin mu mun ɗauka cewa warin baki daga jikin haƙora ne ko harce ko jinji ba a'a warin baki da mata ko wasu maza suke yawan tambaya social media asalin ce yana fitowa daga cikin large intestine ne uwar hanji that is why in ka samu mutum ya tashi daga bacci da safe za ka samu bakinsa na wari amma ya wanke bakinsa ya karya shikenan warin bakin ya tafi haka ne saboda an ba uwar hanji abinci za ta daina tafo da wannan numfashin duk wanda ka sani ko kika sani tana fama da warin baki abun ya addabe ta ko ya addabe shi kanamfarin nan dai da nake magana kanamfari ana tafasa shi ana iya shan 10 mil da safe da rana da dare 10 mil ba yana da ɗan itacen nasa ba sai mutum ya dinka jefa itacen ɗaya ko biyu a bakinsa yana taunawa yana haɗe yawunsa da shi in dai warin baki ne mutum zai rabu da shi har abada ana gane wanda kyau na ƙarshe duk abin da muke magana akan taimakawa mata abin da ya shafi toilet infection ɗin nan mu yi ƙoƙari mu gyara matanmu ɗin nan muna ganewa yawwa ku yi haƙuri abin da yasa nake magana ni ina fil ɗin ne ina aiki ne a asibiti da ka samu matarka musulma amma arne ne yake zuwa ya wangale ta na'am akan wai toilet infection zai mata VE wannan ai bai ba kuma mu muke jawowa karka yadda a bari a samu kwana ɗaya zuwa biyu ba a samu tafashashen ruwa a baho matarka ta zuba gishiri a ciki ko da kyakken gabaruwa inda hali a samu kankana da aka sani wannan jan kankanan ba saura ci ba kar a ci a yanka shi a cikin tafashashen ruwan ko a matse shi a jefa shi a ciki ga tafashashen ruwa ga gishiri ga kankana yadda kan za a ci wannan jan ba a jefa shi a ciki da tafashashen ruwa a ɗan sirka shi kaɗan matar ka ta dinka shiga tana zama ba sai mun rantse ba amma muna da garanci daga taskar manzon Allah ko ɗiwa ne yake gaba fita a gaban mace Allah zai bata lafiya ba ma toilet infection ba discharge suke samu ba to ko ɗiwa ne zai daina zuwa ta dinka yi a sati sau ɗaya biyu uku ta ɗan huta kwana ɗaya biyu ta ci gaba da yi ta gani shi yasa wani malami yake cewa mace ko ta haifi 'ya'ya 12 ne in dai ba za ta rabu da tsarki da ruwan kanamfari ba da ruwan ƙaro da zama a cikin ruwan kanamfari da gishiri da matsatsen kankana in dai ba za ta fasa wannan ba ko sabuwar amarya kai ka kawo ta sabuwa ba ta wannan amma ga matarka uwar gida ta haifi ya 12 amma kullum tana yin wannan kuma tana tsugunno akan kanamfari da gaushi an gane ko gashi tana tsugunno akan kanamfari da gaushi tana tafasa kanamfarin an gane ko da me gishiri